na nufin mai da abu guda ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alan ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa. Kalmar alhamd kalma ce da ta kunshi godiya da yabo. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafaransa, wa na'udhu billahi wa natubu ilayhi, muna neman yafiya a gare sa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah da sharrorin kawunanmu, wa sayyiati a'malina, da miyagun ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla la, man yahdihillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi. Wa man yudlil, wanda ko ya bace, fala hadiya la, babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kuma ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba a masa tarayya. Idan mun lura anan ya tafi da siga na jam'i, muna gode masa, muna neman taimakonsa. To da ya zo nan wa ashhadu sai mai da abun ya dawo na shi kadai, sai ce ina shaidawa, saboda ita kalmar shahada ba a wakiltan wani, bai wakilci kowa ba, kowa ya yi da kansa. Shine ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, la sharika la, bashi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lallai annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Amma ba'du, bayan haka, kalmar amma ba ita kanta haka ake faɗi, amma ba wasu ma daga cikin malamai suka ce cewa a canza ta cewa ba a kuskure ne, sai dai a ce amma ba, saboda lafazi ne da annabi ya yi ta amfani da shi. Kamar a sahihul bukhari, musamman imamul bukhari ya bude babu amma ba, wato shi kan shi faɗin amma ba ɗin sunna ne. Fayaqulullah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, sai don su yi bauta, sai don su bauta mana, inji Allah madaukakin sarki. Wato kalmar aljin, aljani, yana daga cikin abun nan nau'i na biyu daga cikin nau'uka biyar na halittu na Allah da suka bayyana gare mu. Akwai mutane, akwai aljani, akwai sandararrun abubuwa, akwai mala'iku, akwai dabbobi. To aljanu suna daga ciki, akan kira su da kalman jinna ne. Jimun din musallasa ce, akan ce aljanna, akan ce aljinna, akan ce aljunna, wato kalma ce musallasa, kuma duk inda wasalin ya canza ma'anan yana canzawa. Idan ka ce aljanna yana nufin abun nan gona, ko aljanna ita kanta aljanna din da Allah madaukakin sarki yake magana a kai, saboda bishiyoyi da ke cikinta suna da duhu, shi sa ake kiranta aljanna. Aljinna, aljanu su kansu saboda ɓuya da suka yi, mutane ba su ganin su, sai a kira su aljinna. Aljunna kuma yana nufin garkuwa, annabi yake cewa wasaumu junnatun, ko a cikin hadisi azumi garkuwa ne. Saboda haka kalma ce musallafa. Abin nan Kuturub yana da wani littafi da ya yi takaitacce wanda ya tattara irin waɗannan kalmomi da suke musallafat, waɗanda suke juyawa uku. Misali assalam, silam, sulam, kalam, kilam, kulam, yana da shi. Sheikh Abdul Aziz al-Maghribi ya yi nazamin wakan, littafi ne mai ban sha'awa kwaran gaske. Sannan wal ins, kalman ins mutane, jam'i ne shi ma. Insanun shine mufradinsa, insun abin nan jama'a, mutane da yawa kenan. Illa liya'budun, Allah ya ce sai don su bauta mana. Wannan yana bayyana manufan halittar dan adam. Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bautata mana, in ji Allah madaukakin sarki. Wato wannan hikima ne da yake nuna mana abin nan halittar dan adam, cewa Allah bai halicci aljanu da mutane ba sai don su bautata mana. Kaga wannan zai bayyana mana kuskuren masu cewa an halicci duniya ko abun da yake ciki don manzo.
an halicci duniya don manzo, wannan kuskure ne. Allah a bayyana mana a ayan nan suratul zariyat aya na 56 cewa dalilin da yasa ya halicci aljanu da mutane sai don su yi bauta, sai don su bautata ma Allah subhanahu wataala. Amma mutum ya zo ya ce an halicci duniya don manzo, annabi na da darajar da ba sai an yi karya ko an kaga kire balle a yabe sa. Wasu ma daga ciki sukan ce ai shine ma farkon halitta, wai shine wanda aka halitta na farko, wanda kuskure ne. Busiri ya kawo wannan cikin alburda yake cewa wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laula lan takhruji dunya min al-adami. Yace wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laula lan duniya min al'adami. Ya ce da ba don a takaice ce da ba don annabi ba da ba a yi duniya ba kwata-kwata. A nan Allah bayyana mana hikiman halittan aljanu da mutane shine sai don su bautata mana. Na wa qauluhu da kuma fadin Allah ta'ala wa laqad ba'athna, haqiqa mun tura fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma me muka tura? Rasulan manzo, ani abudullaha, don su bautata ma Allah, wajtanibu tagut, kuma su nisanci tagut. Wasu sukan fassarawa da cewa mun tura kowane kabila, kowane yare, wannan kuskure ne. Dalilin haka yasa shekarun baya wasu suka tashi a Kano, yan kalakatu masu irin wannan fassara cewa ai kowane yare an turo musu annabinsu, har suna waka su ma sun ciro annabinsu Bahaushe, suna komai ba a yi ba yanzu za a yi, komai ba a yi ba yanzu za a yi. Suna cewa abin nan tun da Allah ya aiko Bahaushe yanzu hisabinmu ma da Hausa za a yi shi, da sauran dai wasu fahimtoci nasu. To sun fassara wannan aya din da kuskure ne, sai ya ja su zuwa ga wancan fahimta din. Saboda haka ummatin, kowace al'umma Allah yake nufi a nan. Ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin, hakika mun tura kowace al'umma rasulan manzo, ani abudullaha, akan su bautata ma Allah, ko duk da su bautata ma Allah, wajtanibu tagut, su nisanci tagutu. Tagutu shine duk wani abun da aka yi masa bauta ba Allah ba, kuma ya amince da bauta din. Wa qawluhu, wannan aya na suratu an-nahl aya na 36. Wa qawluhu, da fadinsa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, ubangijinka ya zantar cewa kada a bauta ma kowa illa iyyahu, sai shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Su iyaye ba bautata musu ake yi ba, kyautata musu ake yi. Saboda haka duk wani abu da ya shafi haƙƙin Allah ba a ɗauka a bai ma iyaye, su kyautata musu ne. Yau so nawa za ka samu ɗa zai tashi ya zo ya yi durƙuso ya gaida babansa, amma kuma shine numba ɗaya wajen saba wa umarnin baban, ba ruwan shi wajen raka shi gona, ba ruwan shi wajen duk wani sha'ani na baban, amma dai zai zo ya yi wasu ladabi da ba haka aka umarce shi ba. Abin da ake nufi da kyautata musu yi na yi, bari na bari a cikin abin da bai saba ma Allah ba. Ladabi kuma yana daga cikin haka, ladabi wajen magana, har ya zamanto kana daga murya sama da nasu. Irin waɗannan biyayya ɗin su ne ake nufi da kyautatawa a nan. Wa bil walidaini ihsana, wannan aya na suratul Isra'i aya na abin nan 23. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah ta'ala wa'budullaha, bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku masa shirka da komai. Ku bautata ma Allah, kada ku masa shirka da komai cikin bautansa. Wannan aya suratul Nisa'i aya na 46. Wa qawluhu, da kuma fadin Allah ta'ala qul ta'alu, kace ku taho, atlu ma harrama rabbukum alaykum, in karanta muku abunda ubangijinku ya haramta akan ku. Allah tushriku bihi shay'a, na kada ku masa shirka da komai. Ita ma ayan ta kare da wabil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu, wa zil qurba wal yatama, da dai sauran haƙoƙi da ta ambata. Wannan shine suratu an'am aya na 151.
Allah ya ce ku taho kul ta'alau ka ce ku taho atlu ma harrama rabbukum alaikum in karanta abinda ubangijinku ya haramta akan ku Allah tushriku bihi shay'a kada ku masa shirka da komai. Qala ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fassara wannan ayan yace man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake so yayi dubi zuwa ga wasiyan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, allati alaiha khatamahu, wanda akan wannan wasiya annabi ya sa hannu ya buga stamp, allati alaiha khatamuhu, wanda akan wannan wasiya annabi ya buga stamp, falyaqra qawluhu ta'ala, ko ya karanta fadin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, kace ku taho ku karanta muku abinda ubangijinku ya haramta akan ku, Allah tushriku bihi shay'a, na kada ku masa shirka da komai. To ku karanta wannan ila qaulihi har zuwa fadin Allah ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima, kace lallai wannan ita ce hanya ta miƙaƙiya, ko fattabi'uhu wa la tattabi'us subula, bisa kada ku biyo su hanyoyi fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da abin nan hanyar Allah. Abdullahi ibn Mas'ud kenan yayi wannan fassara daga aya na 151 har zuwa aya na 153. An Mu'adh ibn Jabal, an karɓo hadisi daga Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda ƙala yace kuntu radifan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ala himari, na kasance ina goye a bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan jaki. Faƙala li, sai annabi ya ce da ni, ya Mu'az, ya kai Mu'az, atadiri ma haqqullahi ala al-ibad, shin ka san haƙƙin Allah akan bayi, wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Qultu, sai Mu'az ya ce, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne suka fi sani. Qala, sai annabi ne ya ce anan qala kenan shine muqawwilu qala haqqullahi 'ala al-ibad, haqqin bayi akan Allah, haqqin Allah akan bayi an ya'budu, shine su bautata masa, wala yushriku bihi shay'a, kada su masa shirka da komai. Wa haqqul ibadi 'ala Allah, kuma haqqin bayi akan Allah Allah yu'adhib, haqqin Allah, haƙƙin bayi akan Allah kenan, Allah yu'adhib man la yushrik bihi shay'a, bai zai azabtar da wanda bai masa shirka da komai ba. An fahimci kar hadisin? Shine anan da aka ce haƙƙin Allah, ba wai ana nufi haƙƙinsa ne da ya wajaba ko wani ya wajabta masa ko ya zama dole ba, a'a shine ya ɗaura wa kansa wannan, ya wajabta masa wannan cewa duk wanda bai masa shirka ba, kowaye shi bai zai masa azaba ba. Allah yu'adhib man la yushrik bihi shay'a. Na qultu, sai Mu'az ya ce, sai na ce afala ubashirun nas, yanzu ba zan je yi wa mutane albishir ba, don wannan gara ba sa ne mai yawa. Kowa ya yi kokari kawai kada ya yi ma Allah shirka, kada ya yi ma Allah tarayya. Allah kuma ya yi alkawari, ya ɗauka ma kansa wannan matsayin haƙƙi, bai zai azabtar da wannan mutumin ba. Shine sai ya ji daɗi ya ce ba zan yi wa mutane albishir ba. Qala, sai annabi ya ce la tubashshirhum, a'a kada ka musu albishir, fayattakalu, za su miƙe kafa, sakankance kowa kawai ya ki bauta din, ya miƙe kafa ya ce a kawai abun da zan kiyaye shine ba zan yi shirka ba, Allah bai zai azabtar da ni ba, sai mutum ya yi sakaci da wasu ibadu din. Na akhrajahu fi sahihaini, wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito a littafin su sahihain, sahihul Bukhari kenan da sahihu Muslim.
fihi masail, malam ya ce a cikin wannan darasi akwai wasu mas'aloli, akwai wasu darussa da ya kamata mu fahimta. Idan muka lura tun da malam ya fara wannan littafi ayoyi kawai ya zubo da hadisi, babu wata magana tasa a ciki. Aya ne qala Allahu qala Rasulullahi. To anan sai dai zai dada fito mana da wasu sakonni da wannan ayoyi da hadisin ya kunsa. Yace fihi masail, a ciki akwai mas'aloli. Al'ula na farko, al-hikmatu min khalqil jinni wal ins. Hikiman da yake cikin halittan aljanu da mutane. Me hikiman din? Allah ya halicce aljani da mutane sai don su bautata masa. Wannan shine hikiman halittan aljannu da kuma mutane. Inda yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Athaniya, na biyu, anna man lam ya'ti bihi, lallai duk wanda bai zo da shi ba, shi ne tauhidi. Wanda bai zo da tauhidi, lafiyayyen tauhidi ba, shine bihi anan bamirin yana komawa zuwa ga tauhid. Anna man lam ya'ti bihi. Musallaki asaniya, na'am. Asaniya, na biyu, annal ibadata hiya tauhid. Lallai bautan Allah shine kadaita shi da bauta din. An fahimta? Lallai bautan Allah shine kadaita shi da bauta din. Wannan wani sako yake isarwa, mutum na bautan Allah kuma yana bautan wani, ya nuna ba bautan Allah din yake yi ba. Shine ce annal ibadata, lallai ibada din hiya tauhid, shine kadaita Allah din a cikin bauta din. Shine bautan Allah lafiya lau. Li'annal khusumata fihi, saboda a ciki jayayya yake. A ciki jayayya yake, tauhidul uluhiyya kenan ko? An yi ittifaqi a tauhidul abun nan rububiyya, kasancewan Allah shine a matsayin ar-rabb. Ka tambayi ko waɗanda ba musulmai ba, wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah. Waye ya saukar da ruwan sama, za su ce Allah. To amma ina yake jayayya din shine abota ma Allah din shi kadai. Za su ce haba, akwai suwa da fa su ma manya ne, akwai suwa ne su ma za a yi kamun kafa da su. To shine yace li annal khusumata fi, saboda a cikin tauhidin kadaita Allah wajen bauta din anan jayayya yake din. Duk sauran mun yi ittifaki da su dai Allah shine ar-rabb. To amma idan aka zo wajen bauta a bauta masa, to anan ne yake samun matsala. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minun. Idan aka ce a zo a bauta ma Allah shi kadai, sai wani ya ce haka, yanzu a ce Allah shi kadai, ga su wane su ma manya ne, ku su shehu wane su ma manya ne, misali akan kawo. To a ciki ake jayayya. الثالثة نأكو inna man lam ya'ti bihi, lallai duk wanda bai zo da shi ba, shi tauhidi kenan ko lam ya'budullah, to bai bauta ma Allah ba ma kwata kwata. Duk wanda yake bautan Allah kuma ya je yana ma Allah shirka, yana wani abu da yake warware bautan din, yana gabatar da wani nau'i na bauta ga wani Allah, to lam ya'budullah, to kwata kwata ma bai bauta ma Allah ba. Fasihi ma'ana qauluhu, a cikin wannan akwai ma'anan fadin sa wala antum abiduna ma'abudu, kuma ba masu bautan abun da nake bauta bane, kuma ba masu bautan abun da nake bauta bane. Wala antum abiduna ma'abudu, suratul kafirun aya na 5. Ar-rabi'a, mas'ala ta 5. Ar-rabi'a, mas'ala ta 4, afwan. Al-hikmatu fi irsalir rusul, hikimar da yake cikin turo manzanni. Hikiman da yake cikin turo manzanni, me hikiman za mu faɗa, za mu fahimta a ayan da muka wuce, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, hakika mun aika wa kowace al'umma da manzo. Ani abudullaha, shine su bauta ma Allah, wajtanibu tagut, su nisanci tagut. Wannan shine ma'anar la ilaha illa din. Ani abudullaha shine illallah, wajtanibu tagut shine la ilaha. Malamai ne al'umma. Na? Al'umma mene da Hausa? Al'umma kaman anan jama'a, karni yake nufi, wasu karni da za su zo su wuce shine ummatin, wasu karni da za su zo su wuce.
na alkhamisa muke ko na biyar anna risalata ammat kullu ummatin lallai saƙo ya game dukkan al'umma wato ba wata al'umma da aka bar su kara zube face sai da aka turo musu abin nan manzo ya zo ya gargade su kuma ya musu albishir shine annar risalata ammat kullu ummatin lallai sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kace lallai sako da Allah ya turo ammat kullu ummatin ya game kowace al'umma an turo mata wannan sakon as-sadisa na shida anna dinal anbiya'i wahid lallai addinin annabawa guda ɗaya ne iri ɗaya ne dukkan su addinin musulunci suka zo da shi am kuntum shuhada wani aya suratu ali imran ko iz habara yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa isma'ila wa ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun duk waɗannan annabawa musulmai ne addinin musulunci suka zo tun annabi ibrahim tale Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi wajtabakum wama ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum ibrahim huwa sammakumul muslimuna min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas wa aqimus salata wa atuz zakata wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Saboda haka duk annabawa addinin su ɗaya ne, sun zo da abauta ma Allah shi kadai a nisanci duk wani abun da ba Allah ba. Muna matsala na shida. As-sabi'a matsala na bakwai, al-mas'alatul kabira, wannan matsala ce mai girma. Anna ibadatallahi la tuhsulu, lallai bautan Allah baya yiwuwa illa bil kufri bit taghut sai da kafirce ma taghut. Wato bai zai yi a ce mutum yana bauta ma Allah ba face sai yayi bara'a da duk wani nau'i na abun bauta din. As-sabi'a muna matsala na bakwai ne yanzu. Al-mas'alatul kabira, matsala mai girma. Anna ibadatallahi, lallai bautan Allah la tuhsulu, ba ta yiwuwa illa bil kufri bit taghut sai da kafirce ma taghut. Fa fihi ma'ana qawluhu faman yakfur bit taghut, a ciki akwai ma'anan fadin Allah ta'ala faman yakfur bit taghut, duk wanda ya kafirce ma taghut wa yu'min billahi kuma ya imani da Allah. Wannan shine ma'anan la ilaha illallah din kenan. Bai zai yi a ce mutum ya ce la ilaha kadai ba, kuma bai zai yi a ce ya ce illallah haka bai yi la ilaha illallah din ba, don nafi ne da isbat. Na farko la ilaha kore duk wani nau'i na abun bauta, illallah kuma tabbatar da Allah shi kadai din. As-samina mas'ala ta takwas, anna taghut, lallai kalmar taghut dinnan amun ya game fi kulli ma ubida min dunillah, cikin duk abun da aka bauta ma ba Allah ba kuma ya yarda da bauta din, ya zama taghut kenan. Ko mutum ne, ko gunki ne, ko sassaƙen itace, ko maciji, ko abun nan, duk wani dai abun da aka bauta ma ba Allah ba, wannan shine yake kira tagut. Kalmar tagut din kenan. Malam kenan baya takaituwa a kan iya gumaka, ce gumaka tagut. Yawwa, baya takaituwa akan iya gumaka. Shi sa wasu daga cikin wanda suka bauta ma salihan bayi kamar shehinnai, aka ce haramun ne, aka kawo aya sai suka ce ai Allah ya yi amfani da kalmar ma qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi. Allah ya ce shin ku bani labari, ma tad'una min dunillahi, abunda kuke kira koma bayan Allah nan, in aradani Allahu bi dhurrin, in Allah ya nuface ni da cuta, hal hunna kashifatu dhurrihi, su din sun isa su yaye cutan. Aw in aradani bi rahmatin, ko kuma idan Allah ya nuface ni da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati,
su sun isa su zo su kame rahaman su hana ta shafe ni ul hasbi Allah ka ce Allah ya ishe ni shahin nasu wannan sai suka ce an ce ma kuma ana amfani da shi ne gairil uqala abunda ba shi da hankali wato mutum ne sai a ce man in wani mutum ne ko dabba sai a ce ma haka ka'idar larabci ya gudana to sai suka ce da aka yi amfani da kalmar ma din nan ai su wanda suka bauta ma lil uqala da an ce musu man ko da ba za su bauta mashehunai din ba misali sai suka ce haka to amma a ka'idar larabci din sun kasa fahimta ma din tana zuwa da ma'anan uqala din da ghairil uqala man din ma tana zuwa da lil uqala lil ghairil uqala saboda abun nan qaulu sha'ir wani mawaƙin jahiliya yana cewa afir bal qaba hal man yu'iru janahu la'alli idza man qad hawitu afiru yace ya ku taron hasbiya kan tabaru sune afir bal qaba kaga ghairul uqala ne ai hasbiya ba ababe ne masu wankani ba sai ce hal man yu'iru janahu cikin ku akwai man sai ce bai ce ma ba yace man yu'iru janahu akwai wanda zai ara mini fuka-fukensa wannan masu wakan soyayya la'alli ila man qad hawitu afiru watakila zan fire in je gun masoyiya to shine wato wannan shayi anan ya gudana man da ma suna zuwa lil aqil lil ghairil abunnan lil ay ghairil aqil gaba daya saboda haka duk wani abun bauta ko mai hankali ko gunki ko mutum duka kalman tagut ya shafe sa gabaki daya masu fassara shi da zuciya wasu kuskure ba na zuciya tagut sai shi zuciya kaga anan in muka duba matsala na nawa matsala na 8 yace anna tagut lallai kalman tagut amun ya game kulli ma ubida min dun duk abunda aka bauta ma ba Allah ba kaga ya fito da ma'anar shi kai tsaye yawwa saboda haka tagut ya game duk abun da ba Allah ba الثامنة التاسعة كنبو التاسعة مسألة ترى عظم شأن ثلاث الآيات المحكمات في سورة الأنعام عند السلف عظم شأن ثلاث الآيات باتي ثلاثة بسبب معدود مذكر مؤنث adad din zai zama to muzakkar an fahimta ba a ce salasatu banda an ce salasatu to za a ce aya zai zama aya din zai zama to namiji ne amma idan abun da za a dirga din adadin ya zama to maza ne to a yawan adadin za a annasa shi ne an fahimta wannan ka'ida ne da ta shafi larabci ayi afuwa wanda bai gane ba akwai wanda suke gane irin waɗannan gaba din na shine ya kace abun nan azmu shanu salasul ayati al-muhkamat fi suratul an'am girman sha'anin ayoyin nan uku al-muhkamat muhkamai waɗanda suke nan hukuncin su yake tabbatattu akwai aya muhkamai akwai mutashabihai waɗannan muhkamai ne wanda hukuncin su yake tabbatattu fi suratul an'am da suke cikin suratul an'am inda salaf a wurin magabata an gane waɗannan ayoyi uku ne su ne tun daga abin nan wasu ayoyi uku ne kul ta'alau atlu ma harrama har zuwa wa anna ala sirati shi ne aya na uku to waɗannan ayoyi uku girman sha'anin su a wurin magabata domin karatunmu na baya ibnu mas'ud yace man arada an yanzura ila wasiyati muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati khatamahu alaiha ko falyaqra qawluhu qul ta'alu atlu to shine anan matsala na kara yace to sanin girman waɗannan wannan sha'anin waɗannan ayoyi na cikin suratul an'am a gurin abin nan salaf wa fiha ashru masail a ciki akwai mas'aloli guda 10 a ciki awwaluha na farkonta annahyu an shirki shine hani akan shirka domin me qul ta'ala watul ma harrama rabbukum alaikum sai aka ce me Allah tushriku bihi shay'a shine na farko darussa 10 suka fita a cikin wannan ayan amma shirka shine na farko da aka fara bayyanawa cewa kada ku masa shirka da komai
domin idan tauhidi bata tabbata ba to fa duk wani ibada a rushe yake. Shi sa ake so a karon farko a fara inganta tauhidi din tukunna kafin mutum ya fada bauta din, domin la ilaha illallah na mutum bai miƙe ba to fa sauran bauta da yake yi a zube ne. Kamar mutum ne ya je kawai ya fada wani makaranta ya rubuta exam bai yi registration ba, shine misalin wanda bai tabbatar da la ilaha illallah na shi ba ya kama bauta ma Allah, ko kuma bai san ma'anar la ilaha illallah sani na hakika ba, kawai ya je ya fada hawan kawara ya kama bauta. Saboda haka shine misalin shi, ka kawai ya je samu ana jaraba shi ma ya dago ya rubuta ya je submitting na paper, wannan zai ga sakamako hurgi za a yi da fefansa ko a yayyaga. To saboda haka wannan shine misalin wanda bai san tauhidi ba kawai ya je ya fada ya kama bauta ma Allah, ko kuma shine misalin mutumin da ya warware tauhidin shi ta hanyar wasu ayyuka na shirka, ko kaman abun da ya fi shahara na zuwa gun boka ko daura laya ko wani abu da duk za mu zo mu riske su a nan babi ne ma musamman nasu, wanda suna warware la ilaha illallah ne kai tsaye, ba sai mutum ya ce yayi ridda ba, yana yin su la ilaha illallah na shi automatic ta warware. To wannan misalin ibadansa kenan, bai tabbatar da tauhidi ba ya je yayi bauta, babu bauta. Na dangane da abin da ya shafi warware la ilaha illallah wannan na kuma wasu ayyuka da musulmai suke yi, na shin warwarewar da kalmatu shahada ta yi daga gare shi ya shafi ayyukan ibadarsa duka da yake yi a baya su masu lalace? ya shafa duka, ya rushe. Faqad habita amaluhu wa huwa fi wancan ayan din ko aka ce la in asharakta la yahbatanna amaluka, idan kai shirka zamu bata ayyukanka, wato ayyukan da mutum ya gabatar a baya Allah zai bata su ga baki daya, wanda takunanna min al-khasirin, kuma zaka zanto cikin hasarar. Wannan aya abun nan Allah yana magana da Annabi Muhammad amma isharan da mu ne, yace wala qad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, wa min alladhina min qablika, ko da wadanda suka gabace ka, la in asharakta, lallai da za ka yi shirka la yahbatanna amaluka, da mun rusa ayyukanka gabaki daya, wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka kasance cikin hasarar. Jama'a, shirka na da matukar hatsari ƙuran gaske. Wala kowace shirka ce take fitar mu take warware la ilaha illallah. Na'am, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar. Ashirkul asghar shine abun nan riya, shine mutum na sallah ne misali, da ya ga wani ya zo sai ya canza sallan din sai yana yi don wancan ya gani, an fahimta. To wannan tana rusa aikin shi ne, karaman shirka tana iya girma ta zama babban, to amma ita ba ta fidda mutum daga musulunci, an fahimta. Annabi yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar, ni na annabi yace ya fi ji mana tsoron karaman shirkan ma. Aka tambaye shi me karaman shirka, sai ce riya mana, riya yi don abun nan, don a gani, nuna wani aiki. Ita ma nau'o'i ne da dama, ina ga kaman za mu zo ma mu riske wannan matsala din a gaba insha Allah. Na al'ashir ko wal'ashira na goma, al'ayatul muhkamati fi suratul Isra, ayoyin nan muhkamai wanda hukuncinsu yake tabbatattu da suke cikin suratul Isra'i. Wasu aya kenan? Suratul Isra mun karanta su mun wuce, wa qada rabbuka ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, da muka wuce. To shine yace matsala na goma shine waɗannan ayoyi da suke cikin suratul Isra, wa fiha 18 mas'ala, a ciki akwai matsaloli 18. Bada'a Allahu bi qawlihi, Allah ya fara da fadinsa, la taj'al ma'allahi ilahan akhar, kada ka sanya wani abun bauta na daban tare da Allah. La taj'al ma'allahi ilahan akhar, kada ka sanya wani abun bauta na daban tare da Allah. Fataqauda, sai ka fadi,
mazmuman abun zargi, makhzula abun jin kunya, abun kunyatawa. La taj'al ma'allahi, kada ka sanya wani tare da Allah, ilahan akhara abun bauta na daban. Fataqa'uda sai ka fadi mazmuman abun zargi, makhzula abun kunyatawa. Na wannan da ita Allah ya fara ayar din kenan. Wa khatamaha bi qawlihi, sai ya cika ta da fadinsa, wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, kada ka sanya wani abun bauta tare da Allah, abun bauta na daban. A duba a cikin ayan da ya gabata, wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, aya na 22. Anan aya na 29 ya ƙara maimaitawa, wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, kada ka sanya wani abun bauta tare da Allah, abun bauta na daban. Fatulqa fi jahannama, sai ka faɗi cikin wutan jahannama. Maluman, kana abun zargi, madahura abun tunkuɗawa cikin wannan wuta din. Wannan yana nufin a tsawatarwa dangane da yi ma Allah ta'ala shirka. Wa nabbahana Allah subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ala azmi sha'ani hadhihi masail, akan girman sha'anin waɗannan mas'aloli, bi qaulihi, da fadinsa a cikin waɗannan ayoyi din, zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, wannan na daga cikin abunda ubangijinka ya maka wahayi na daga hikima. Muna so mu kai sai mu kai karshe ko zai yawa ko sai mu dan yanka ana so yake a je kan iyaka a fara da kai na alhadiyata ashara, matsala na 11. Ayatu suratul nisa'i allati tusamma ayatul huququl ashara. Ayatu suratul nisa, ayan nan na cikin suratul nisa, allati tusamma, wacce ake mata suna da ayatul huququl ashara, aya mai haƙoƙi 10. Bada'aha Allahu ta'ala bi qawlihi, Allah ya fara ta da fadinsa, wa'budullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku masa shirka da komai. Na'am, as-saniyata ashara, matsala na 12. At-tanbihun, fadakarwa ala wasiyyati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama inda mautihi, akan wasicin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a lokacin mutuwarsa. Faɗakarwa akan wasiyan da annabi ya yi a lokacin mutuwarsa, wato da yake cewa abun nan ko wancan ayan din, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Shirka da Allah, annabi ya bar wannan a matsayin wasiya, har ma ya saka stam ya bari a gurin din. At-tanbihu ala wasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda mautihi. Wannan matsala ce mai da amsa ne. Akwai waɗanda suke da aƙidan cewa annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ba rasuwa yayi ba, ma'ana bai mutu ba, an yi sama da shi ne yadda aka yi da annabi Isa. Daga cikin yan bid'a suna da wannan aƙida din. To wannan na daga mayar musu da amsa, kuma akwai ayoyi da yawa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce lallai kai mai mutuwa ne, kai zaka mutu, wa innahum mayyitun, kuma su ma za su mutu. Wani ayan, wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Manzo Allah bai kasance ba sai manzo, kuma manzanni ai sun ta shudewa kafin shi. Yanzu Allah yake cewa idan ya rasu ya mutu,
aw qutila ko an kashe shi ai an kashe wasu manzanni ma in qalabtum ala aqabikum sai ku juya akan dugadugan ku bar addinin kenan wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurru Allah shay'a wanda ya juya akan dugadugansa to bai cutar da Allah da komai ba. To suna da wannan aƙida din, shi yasa wasu suna da aƙida sai mutum ya ce yana ganin annabi, ya haɗu da annabi ya karɓo sako kaza. Akwai su da yawa kuma mabiyan suna yadda, shi yasa ba za su taɓa yadda ka karanta aya ka ce annabi ya bar duniya ba, za su yi rigima da kai ka rusa kasuwanci din. Ka rusa, suna ce suna gamuwa da shi kuma ya ce a tattara. Akwai wanda ya ce a social media wani shehi an sa yake cewa annabi ya ce a tara miliyan 10, mabiya kuma an tara wallahi. Wallahi an tattara, wani gwamna ma aka tura mai da takarda ya turo nashi. Kun san abun nan bara su sun yi imani da su, sun sallama musu sallamawa ba su ji kuma ai makauniyar biyayya kenan, ai at-taqalidul a'ma, ido a rufe suke bin su. Akwai wanda har ga Allah ya ce yanzu shewa ne zai yi ƙarya, zai min ƙarya, ai bai zai yi ƙarya ba, sun yi imani da su ne ya wuce misali, shine suke amfani da su. To manzon Allah dai ya bar duniya. Na'am, as-salisata ashara ma'rifatu haqqullahi alaina, sanin haƙƙin Allah akan mu. Menene haƙƙin Allah akan mu muka wuce? Yawwa, abota masa shi kadai. Na'am, ar-rabiyata ashara ma'rifatu haqqul ibadi alayhi idza addaw haqqahu, sanin haƙƙin bayi a kansa idan sun bada nasu haƙƙi din. Idza addaw haqqahu, idan saboda haka sai mutum ya sauke shi haƙƙinsa kafin Allah kuma ya abun nan ya sauke haƙƙin shi. Shi Allah muka ce ba wai haƙƙi dai da wani ya wajabta, shi ya ɗaura ma kansa a matsayin tukuici da zai yi wa bayi. Al-khamisata ashara, matsala na 15. Da Allah ina da tambaya wannan gaban. Na Wannan gaban hadisi ya nuna Ubangiji ya dora wa kansa. Na. Dan bawansa ya bauta masa shi kadai bai hada shi da wani ba. Na. To shi kuwa bai zai azabtar da wannan bawa ba. Na. Haka hadisin yake ko? Haka hadisi. Wannan Mu'adh bin Jabal yake tambaya manzo Allah. Na. To shin yanzu idan mutum ya nisanci shirka gaba daya rayuwarsa, ko ya kadaita Ubangiji, sannan yana shan giya, yana caca, yana zina, na amma dai a rayuwarsa babu shirka. Na yi hakuri za mu iso insha Allah. Na al-khamisata ashara muke? Al-khamisata ashara, matsala na 15. Anna hadhihi al-mas'ala la ya'rifuha aktharu as-sahaba. Lalle wannan matsala din da yawa daga cikin sahabbai ba su santa ba. Wani matsala na cewa duk wanda bai yi ma Allah shirka ba Allah bai zai azabtar da shi ba. Ya ce da yawa daga cikin sahabbai ba su santa ba saboda me? Ai Mu'az ya ce afala ubashirun nas, fito in yi kuwa man sai ce la ubashirun kada ka musu walmishi. Saboda me? Fa yadda kilo za su kishin gida. Mutum yana ta kushi ai yanzu baya shirka ko ba sai abun nan ya bauta ma Allah ba. An ga wannan? Na'am. As-sadisata ashara, matsala na 16, jawabu kitmanil ilmi lil maslaha, halaccin ɓoye ilimi saboda wata maslaha. Saboda wata matsala in aka bayyana a gurin, an ga wannan da zai bayyana na karkashin wannan hadisi da ya ce da ya afala ubashirun nas, tun da kai ka gaya min annabi yanzu je tara sahabbai mana musu albishir, sai annabi ya ce a la tubashirhum, saboda da yawa ne za su fahimta baibai, za su fahimci cewa to yanzu za mu bar sallah. Wani zai koma shan giya yanzu yana yin abun nan. Wani zai ce to zan sha giya na bana shirka. Sai annabi ya ce a la tubashirhum, saboda barna za ta faru, kan je ka musu albishir a yanzu kowa sai ya miƙe kafa. An fahimta? Fayattakhilu, za su sakankance. السابعة عشرة، مسألة 17، استحباب بشارة المسلمين بما يسره. mustahabbancin ko ana so
a yi wa al'umman musulmi albishir da abun da zai faranta musu. Wato yana da kyau yanzu nasara ta samu yan uwan musulmi a wani gari an yi da sallah a gaya musu a musulunci ya samu karuwa kaza da abun da zai faranta musu, domin kuji yana jin labarin ga wani abun da zai faranta musu, wani bonus, wani garabasa a addini, ya ce a falawu bashirun nas, yana gaggawa ya musu albishir. To wannan abu ne da ake so, mustahabbi ne, mu fahimta a darasin kenan ko? Na'am. الثامنة عشرة مسألة نقوم تقوس الخوف من اتكال على سعة رحمة الله. an fahimta tsoratarwa daga dogaro akan yalwan falalan Allah, ala siyati rahmatillah, akan yalwan rahaman Allah. Tun ya ce a inna rahmatallahi qarib, a faffadi falaloli kawai sai kaga mutum ya dogara. To kada mutum ya kasance bainal khawfi war raja, an dan karanto ayoyin rahama a dan juya a dan karanto na abun nan. To wannan matsala din ya fita. Al khawfu, tsoro, minat tikali, daga dogaro, ala si'ati rahmatillahi, akan yalwan falalan Allah. An fahimta? At-tasiyata ashara, mas'ala ta 19, qaulul mas'ulu amma la ya'lamu, fadan wanda aka tambaya dan akan abun da bai sani ba. Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka bar wa kansu sani. Wannan yana nuni kana mayar da abu zuwa ga mai shi, kuma wannan yana abun nan gadar da tsantseni da abun nan tawazi'u da kankan da kai, ko da abun da mutum yake yana da confident akai yana da kyau ya kala da Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka sani. Domin me da ya tambayi Mu'az, atadri ma haqqullahi 'alal ibad, a hadisin Mu'az bin Jabal din mun ga filin ko, wa ma haqqul ibadi 'ala Allah, shin ka sani? Sai me yace? Bai ce a ban sani ba, sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Saboda haka a dau darasi, mutum ne an tambaye shi akan addini, wata wani bai sani ba akan ilimi, sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne suka sani. Al-ashiruna, mas'ala ta 20, jawabu takhsisu ba'dun nasi bil ilmi duna ba'd, halaccin keɓance sashin mutane da ilimi koma bayan sashi. Wato ya halatta, akwai wasu da za a fitar musu da karatu su za su fahimta, akwai kuma wanda in aka faɗa su za su fahimta bai. To ya halatta sai a keɓance wasu mutane su a gaya musu wannan ilimi ɗin koma bayan sashi. Kaga yanzu kaman wanda kawai yana musulunta sai ka karanta masa wannan hadisi na Mu'az ibn Jabal, to ana so sai mutum ya kai ga har idan bai yi sallan ba bai zai iya bacci ba, ta bi jikinsa, imani ya karfafu a zuciyar shi. Domin in imani ya tsaya din bai zai iya daina ayyuka na ibadansa ba. To amma mutum ana renon imani shi, ana bi da wa'azi, yana samu ya zo sallan jam'i, wani ya zo ya yi da kyar, kawai sai ka zo ka karanta masa wannan hadisi, ai zani ne ta tanda mu je mu kawai sai ya ce a to shikenan ai. Al-hadiyata ashara, mas'ala ta 21, tawadi'uhu sallallahu alaihi wa sallam, tawadi'un manzon Allah, wato rashin girman kansa, kankan da kai nasa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, li rukubil himari ma'al irdasi alaihi, saboda hawa jaki da yayi tare da goyo. Ya hau jaki bai shine ya fi kowa duk duniya daraja da capacity da komai, amma ya hau jaki ya yi goyo. Haba ka duba a yau ko babban mota haka mutum yake da shi yana da direba, bai zai zauna kusa da direban ba, sai dai shiga kofan baya ya zauna, saboda kar ya zauna kusa da direba din. To manzo Allah sallallahu saboda tawabi'un sa, kankan da kai nasa, ya hau ya yi goyo, kuma ya hau dabban ma jaki, ya hau ya yi goyo, saboda wannan yana cire girman kai a mutum.
ko kuma shi ne motar ne misali zai wa mutum lift sai ka ce za ka shiga ba zai ce me ka shiga baya a gani a ce ni ne direban ka misali dawo gaba sai ya dawo da shi gaba an fahimta na الثانية عشرة مسألة تعشرين دبيو الثانية والعشرون مسألة تعشرين دبيو جواز إرداف على الدابة جواز إرداف على الدابة جواز إرداف جواز صبو ده مضاف ده مضاف إليه جواز إرداف على الدابة على كما شيني مدابة جرة على الدابة na halaccin goyo akan dabba darasin da muka dauka kenan saboda Mu'az ya hau dabba kuma ya annabi ya hau dabba kuma ya goyi Mu'az as-salisata wal 20 mas'alata 23 fadilatu Mu'az ibn Jabal falalan Mu'az ibn Jabal wannan hadisi na bayyana falalan shi ya hau dabba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan falala ce da daukaka arwabiyata wal 20 mas'ala ta 24 azmu sha'ani hadhihi al mas'ala girman sha'anin wannan mas'ala din na wannan mas'ala ta wannan hadisi din na haqqullahi ala ibad wa haqqul ibadi ala Allah matsalan na da girma shine girman wannan matsala na sanin haƙƙin Allah da sanin haƙƙin bayi din na akwai tambayoyi gaba ga mutum bai gane fassara ba wa alaikum assalam. Malam na ji daɗin da aka zo kan wannan karatu. Na. Kwanan na akwai wani wanda muna tare da shi babban mutum. Na. Irin muna zaune muna tare da shi sai ke cewa duniya ana cin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na. Sai na ce masa haka ne. Sai ke cewa an halicci duniyan nan don manzon Allah. Sai na ce masa a nan kam ina gaba. Sai ya ce san haka ne. Ya ce min ya zan ce masa ba haka ba tun da na yi arzikin manzan Allah ake ciki lallai an halicci duniya ba don manzan Allah na ce masa ba haka ba ne sai na ce mai yanzu mu tambayi malamai Na. yake cewa shi kuma bai yarda a tambayi wani malami da ya shafi suna ba saboda ya san malamai suna da son zuciya Na. sai na ce masa to yanzu kan ya kake so a yi sai kocin da wani malami a nan gangara su ta wannan yanki da yaka sai kocin na malamin ya ce a je a tambayi malamin sai na ce masa to ka je ni ba zan je ba duk abin da malamin ya gaya maka ka zo ka gaya ni to da ya je kuma ya tambayi malamin sai na ce masa to idan ka je ka tambayi malamin ka tambaye shi ai Allah madaukakin sarki ya ce bai halicci dan adam da aljani a doron kasa ba face shi Na. amma ka tambayi malamin naka duk abin da ya ce maka zo ka gaya ni Na. da ya je kuma ya tambayi malamin nashi sai malamin nashi kawai ya bashi amsa daidai da yadda yake so Yanda yake sai so. ce masa lallai an halitta duniya ne don manzon Allah haka malamin nashi da ya dawo sai ce kai ne ba kai karatu ba sai ce to ba da uwa tun da fahimta ka ne kai da malami kai kuma ba ni Ba- kuma zan kare zuwa yadda Na. Babu hadisi ko ɗaya da yake nuna cewa an halicci abun nan duniya don manzo ɗaya kenan ko na biyu kuma sai Allah ya faɗa mana hikiman da yasa ya halicci aljanu da mutane ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun amma dole zai jayayya da kai saboda abun nan aqida ce tasu a cikin littafin su mun kawo abun nan baiti a cikin alburda yake cewa wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lan takhruju dunya min al-adami suka ce wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man taya duniya ba za ta nemi laruran wanda laulahu lan takhruju dunya min al-adami in bacin shi duniya ba ta samu daga rashi ba to kaga wannan nasu ne anan kuma ga Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ban halicci aljannu da mutane ba sai don su bautata min kaga hikiman halitta maganan namunacin arzikin annabi don Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum
wa anta fihim wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kowace al'umma Allah ya halakar da ita saboda sabonta, amma mu annabi me ta dalilin shi ya roƙa an bar mu duk wasu laifi ana yi. Wannan saboda haka kowa yana cin arzikin manzon Allah, amma kuma ba don an Allah hikiman halittarsa da yana janu da mutane sai don me da Allah ya ce ma a suratu baqara yake cewa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa sai suka su fahimtar su ma da maqalu wa tajalu fiha man yusifu fiha wa yasfiku dima wa nahnu kunna nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu wa 'allama adama al-asma kullaha. Daga ciki sukan ce ƙari akan wannan suke ce manzo Allah shine farkon wanda aka halitta, kuma su ne za su ce shine farkon halitta da kaza da kaza, amma da kan mutum yana magana ka kura mai ido zai karyata kanshi, saboda zai zo ya ce Muhammadu bin Abdullahi bin Hashim bin ya nuna me ko ya gabace ya nuna an gabace shi, kawai ka kura mai ido zai karyata kanshi. Yawa da silsila ba. Kuma kaga irin wannan malam akwai inda dai wannan irin shigohin da ce ko karerai na ke cewa wata rana Jibril ya zo gurinsa ya kawo masa sako sai ce bai kamata sai ce wai ka koma gurin da kake karbo sakon ka leka guri kaza za ka zo ka bar labari. Wai da ya leka sai ya ga annabi a can, kuma ya ga annabi a can da yake karbowa ya ga annabi, kuma a nan ma ya ga annabi. Ka wannan rusasshiyar magana kan sun kurege ce zuki ta malle ne. To haka nan ake faɗa, kuma an gina su akan haka ba za a fasa ba. Shi yasa ka ga magana karatun tauhidin nan shi yasa muka yi magana sai dai a yi haƙuri kawai. Gaskiya sai dai a yi haƙuri sosai kawai sai dai a haƙura. Amma yanzu kamar malam hadda ya ƙara min da cewa kamin a halitta komai a doron ƙasa, shi malamin ba da na abu da shi nake tambayar da shi haka kace sai ce min haka ne, sai ke ce ma ai kamin a halitta komai, kamin Allah ya kowane halitta sai da Allah ya halitta haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa duk wanda ya zo da ya halitta annabi Adam ma sai da ta hasken ne, yace wannan kowa ya ce na ina hujja shi ne babban kawai. Ai magana da molonka kowa zai iya yan kowa ya faɗa. Mu yanzu ba aya muka karanta ba, ba hadisi muka karanta ba, shi ma sai ya budo ya ce gashi. ga aya ga hadisi. Allah ya gaya mana cewa alkalami ne aka zo mai Yawwa awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Farko abunda Allah ya halitta shine alqalami. Mala an taba kanta ko ne su makari wannan hadisi cewa farko abunda Allah ya halitta alqalami, sai ma alqalami ne ka rubuta abun da zai kasance gaba daya. To shi makarin da yake kasan su ɗin logic ne, su suna da logic kawai ba su kawo abu da reason sai logic. Sai ma malamin tambaya kace ya halicci alkalami da ya halicci alkalami, sai ce da kun fayakun, sai ce to kenan farkon halittar ba alkalami ba kun fayakun ne kenan kasancewan ya riga alkalami kenan. Bai kamata ka ce alkalami kan so halitta ba, umarnin ya riga alkalami. Kaga yadda kafin suna To kaga a yanzu aka magana da ne kawai an kawo an shigo wani matsala. Maganan Allah halittan Allah ne? Maganan Allah halittan Allah ne? An shigo wani matsala ne da ba suna ne suka tafi cewa kuma maganan Allah ba halitta Allah ba, amma su sun tafi cewa maganan Allah halitta Allah, su sun tafi cewa Qur'ani halitta Allah wajen su. Mu ne a wajen muke ga magana Allah fasabani ne kawai na fahimta. kuma kaga wannan ya saba da alqur'ani. Alqur'ani ya tabbatar cewa alqur'ani maganan Allah ne. Laysa wa qul ghayra makhluqin khalaqa nabiyina bidhalika dana al-atqiyahu wa afsaru. Ibn Taymiyyah yace ibn Abi Dawud a cikin ha'iya yace wa qul ghayra makhluqin kalama nabiyina bidhalika dana al-atqiyahu wa afsaru. Yace kace maganan Allah ba abun halitta bane, bidhalika dana al-atqiyahu wa afsaru. Haka nan ma'abota tsoron Allah suka yi addinin su cewa Qur'ani maganan Allah ba halittan Allah bane. Imam Bukhari yana da littafi khalqu af'alil ibad akan wannan matsala din.
saboda haka yauwa shi wannan abun nan da ka kawo makari mutum ne abun nan mai auna addini da hankali yake kwatanta addini bai dai kawo nasi ba da hankali da ka ga yana kwatanta wai abun nan filo malamin falsafa ko falsafa ya iya abun nan ya murɗe amma cikin haka ka san me cikin ikon Allah da ɗan ƙaramin sani mu sai kaga yana kuskure da ke mutum ba kan gaskiya yake ba za ka ga yana tafka kwaban da gashi kai Allah a bayyana maka a fili kana gani gashi nan saboda haka a wannan auren nan shi yasa ranar malaman jajen nan suka ce ba an shigo inda za a ba da abun da ciwon kai dole kai malami za ka yi na sai kuma sati mai zuwa idan Allah kai mu za mu tashi a diga inda muka tsaya idan akwai mai tambaya a karatu da ya gabata sai ya jajja bairo ko pencil a gurin kalman da ba gane fassara ko ma'ana ba idan muka zo aka daura karatu sai mutum ya duba ya kasance dai duk inda muka karantar anan ya kamata kowa zai iya karantar da kowa haka ne gaskiya haka saya littafin kenan kowa ya saya yauwa kowa ya saya ya kasance abunda mukaddama ne muka yi yau mukaddima ne sai abun nan za mu shiga babu tauhid babi na